Wannan taro na ganawa da mutane masu muhimmanci, yan jarida, mun yi shi ne sakamakon kwana biyu da aka aminta cewar za a yi yajin aiki, za a yi zanga-zanga. Wannan zanga-zanga ta kwana biyu, alhamdulillah, jiya mun yi ta, mun tattaru, mun kai sako. Bayan mun kai sako, uwar kungiyar ta ƙasa ta kiraye mu taro bayan la'asar. Mun yi wannan taro ya aminta cewa yau tun da babu inda za a, yau tun da babu wani abu da za a yi, ba wani sako za a kai ba, mu tattara a sakatariyoyinmu na ƙasa baki ɗaya, kowace jiha ta zauna a sakatariyarta ta yi taron ganawa da 'yan jaridu. Wannan taro na ganawa da 'yan jaridu shine abu na biyu bayan fita wancan zanga-zanga da aka yi. Mune wa Allah godiya. Saƙon da muka isar a jiya shine cewar a ba wa 'yan ƙasa damar samun walwalar rayuwa. 'Yan Najeriya suna cikin kunci, 'yan Najeriya suna cikin halin haulayi, 'yan Najeriya ba sa iya cin abinci, magani ya fi ƙarfinsu, kuɗin makaranta ya yi tsada. Sannan mun yi kira da cewar gwamnatin tarayya ta dubi yadda za ta yi ta kawo tallafin noma domin talaka da ilari da noma ya samu yadda zai koma gona. Mun nemi gwamnatin tarayya ta fito da tsare-tsaren da zai zamanto cewar manomanmu za su iya fita gonakinsu ba tare da an zo an kama su ba, ta hanyar kyautata wa 'yan sanda da jami'an tsaro domin su iya samun damar da za su dakushe waɗannan abubuwa da suke hana manomanmu fita gona. A ƙarshe, manyan kiraye-kirayenmu shine cewar gwamnatin tarayya ta kalli abin da gwamnati ta baya ta yi na ba da tallafi ga jihohi domin biyan albasussukan da ba su iya biya ba da gratuity da fansho. Wancan karo an ba da wayannan kudade da aka bayar ba jihar da ta yi amfani da su 100%. An karɓe su da sunan ma'aikata, ba a bawa ma'aikatan ba. Wannan kano muna kira cewar gwamnatin tarayya ta ba da irin wannan tallafi ga jihohi, samu su biya wannan kuɗi, amma kar ta danka musu ba tare da wakilcinta su tabbatar da cewar waɗannan kuɗaɗe an bawa waɗanda suke yaƙi da su ba. Wannan shine a takaice kiraye-kirayen da muka yi. Muna fata gwamnati za ta saurare mu. Haka zalika akwai kira da muka yi a gwamnatin jihar Kano da ta gaggauta biyan albashi na wucin gadi. Kaso 99 na ma'aikatan jihar Kano mutane ne wanda za su tsunduma cikin azumin watan Ramadana. Kowa ya san irin hidindimin da watan azumi ke da shi. Biyan wannan kuɗi zai kawo sauƙi ga ma'aikata na irin ƙalubalen da za su cimma idan watan azumi ya kama. A ƙarshe, mun tabbatar da godiyarmu ga 'yan jarida domin suna taimaka mana gurin yaɗa manufofin wannan ƙungiya, waɗanda suka tabbatar da cewar ba don 'yan jarida ba wasu manufofin namu ma ba za a san me muke yi ba. Muna godiya. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Thank you very much. Mun tabbatar da cewar sabon albashi zai shigo kafin wata shida, kuma muna sa rai idan mun kalli yadda gwamnatin tarayya ta zage dantse yanzu, shugaban ƙasa yake ta fito da tsare-tsare na yadda za a samu sauƙi akan halin da ake ciki, za mu tabbatar cewa wannan albashi zai fito kafin nan da ɗan watanni kaɗan, ba zai wuce wata biyu uku wani Allah ya fara. Muka faɗi cewar za a yi wannan zanga-zanga. Idan mutane suna bibiyar kafafen yaɗa labarai za su ga gwamnatin tarayya ta tashi tsaye wurin fito da abubuwan da za su tallafa wa 'yan ƙasa. Abin da aka yi wata 8 ba a kafa ba, sai gashi an kafa majalisar ba da shawarwari akan tattalin arzikin ƙasa. Sai gashi babban bankin tarayya ya fara fito da tsare-tsaren da za a samu sauki. Sai gashi yana da ta tafi 2000 har ta ɗanyi baya ta kai 1600. Tabbas wannan zanga-zanga da aka yi ta yi tasirin ta da mahukunta tsaye gurin
lallai al'umma suna cikin wani hali, kuma muna godiya da irin yunkurin da gwamnatin tarayya ta fara yi wurin cewar an kawo ƙarshen waɗannan abubuwa. Domin in mun yi suka duk abin da aka yi kuma na mu yaba mu gode dole da shi. Wannan shine tsarin Kwadago, wannan shine tsarin Kungiyar Kwadago. Ba kungiya ce ta adawa ba da za ce kullum sai ta faɗa aibu, ba za ta faɗi abin alkhairi ba. Muna godiya da shugaban ƙasar Najeriya da ifarka daga bacci ya fara yin abin da ɗan Najeriya yake bukata. Wannan tallafi na hatsi shi kansa muna godiya, muna fata gwamnatin tarayya za ta kalli yadda aka yi aka raba shi, zamanto ba a yi irin abin da aka bayar a lokacin corona ba, wanda sai bayan corona aka rinka tadda rumbuna da abincin an ajiye su. Mun gode ma da Allah ya saka misali abinda duk wani shugaban Kwadago in dai dan Kwadago ne babu abin da ya sana irin yajin aiki ko zanga-zanga. Babu abin da duk wani shugaba na Kwadago ke so illa da zauna a tebur ya bayar a bashi. Ina son goma, a yi hakuri ga biyar. Yaushe za ka ci kan biyar ɗin? Idan na samu dama to na karɓa. Wannan shi ne babban abin da ƙungiyar Kwadago ke da. Ƙungiyar Kwadago ba ta son yaji, ƙungiyar Kwadago ba ta son yaji. Kowa da muka yayya, mutane sun fita a rasa. Idan gwamnati ta yi abin da ya kamata za mu zo mu. Thank you, Comrade.